Rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'ar wannan aji namu mai albarka ina yi wa kowa fata alkhairi, fatan mun waye gari cikin ƙoshin lafiya. Mai magana Tsahiru Danjuma wanda aka fi sani da Dr. Murangis daga nan DMAX Digital Channel. A bidiyon mu na yau ina so in nuna mana yadda za ka yi amfani da abun da ake kira Fair Value Gap wato FVG, yadda za ka samu 'yan kuɗaɗe a cikin trading ko da spot ko future trading. Ka biyo ni sannu a hankali. Idan bidiyon ya maka daɗi ina bukata ka yi subscribing ɗin channel ɗin, ka yi liking ka kuma yi sharing ma friends and family su ma sai su amfana. So ba tare da bata lokaci ba, a ajin da ya gabata na kaddamar da magana akan abun da ya shafi BOS and menene and chalk wato breaking of structure and change of character. Yau kuma gani nan na bullo muku da wannan bidiyo wanda da ku iya samun sama da dala 100 a kowane rana a kansa. Idan ka riji a kan shi zaka iya defeating din market, ma'ana kai winning akan market, ka ci galaba akan market nake nufi kenan. So ba tare da bata lokaci ba, menene ma wai shi wai FVG din nan, Fair Value Gap a trading? To wato Fair Value Gap wani kuibi ne wanda kasuwa take cika shi. Misali kamar idan ka je za ka yi ginin block da block, da ka gina katanga, dolen ka ne ka saka block da block ya zo ya rufe gefe da gefe. Idan har baka saka block ya rufe gefe da gefe ba, sun cika cip ba, za a samu me? Za a samu buruntu ko wani dabba ya shigo ko barayi su shigo maka cikin gida. To kasuwa tana da sunnanta wanda dole ne kawai ta gina block da block, kowane candle da candle sai sun haɗe cip ko ba su haɗu cip ba za su tsokali juna, su lashi juna, su wuce. So abinda ake kira Fair Value Gap shine wannan kuibi da ba a cikewan din, kamar yadda kuka ganshi a wannan hoto. Wannan kuibi din sannan ana samun Fair Value Gap ne tsakanin kandira guda uku wanda suke mu'amalantan juna. Kandil guda uku na tsakiya zai zamanto da kandil na sama, kandil na ɗaya da na uku wanda ba su zo sun cike gurbi ba. Menene nake nufi da wannan abun? Shine ga abun da nake nufi. Wannan kandil ɗin da kuke ganin shi, wannan da shi da wannan ya kamata bakin su ya zo ya haɗu chip, kar su bar wani gangan jiki a jikin wannan kandil ɗin. Shi ake kira Fair Value Gap. To wannan da shi smart money suke amfani, wato big boys suke kwashe kuɗin jama'a gurin yin trading. Saboda yanzu misali kasuwar nan tana tafiya a uptrending. Idan muka kalli wannan market din mun san me? Mun san bullish market ne, kasuwa tana tafiya sama ne. To kasuwan nan da ta riga da ta zo ta wuce sama, ta baka baya, ta tafi, sai ta bar wannan abu da muke kira Fair Value Gap a sama. Ma'ana kasuwa daga dala 2 sai ta tafi har dala 3 da ɗigo 5, wato ta je dala 3.5, amma ta baro wannan abu da muke kira Fair Value Gap. To tafiyarka akwai hatsari, sabili da dole ne ta dawo ta cike wannan gurbi din. Za mu tafi cikin chat, zan je in nuna mana shi, za mu kalla kuma za mu fahimta ɗaya bayan ɗaya. In Allah yadda zan buɗe mana shi za mu gani, amma bari in mana bayani akan Fair Value Gap. Yaya za ka yi ka auna Fair Value Gap? Akwai fake, akwai wanda ba fake ba. To misali idan ka zo akan candle na farko, da ka duba cikin chat naka. Zan tafi cikin chat da ku, sabili da me? Ba zan zauna in cika ku da magana a nan ba ina explaining kaman other people ba. No, ni idan na tashi yin bidiyo na nakan ɗaukan mutum in je in faɗa ne, kuma abun da nake faɗa da gwargwadon ilimi na ne, abin da na sani kenan, kuma da shi nake amfani, kuma nake yi samun amfanuwa a cikin harkan nan. So wannan candle ɗin da aka kirga kandila ne guda uku. Idan ka kirga candle guda uku, ya kasance bakin candle ko wick ko ƙarshen body candle na sama inda ya kulle, dai zama bai kulle ya haɗu da inda candle na ƙasa ya rufe ba. An gane? So a nan ake samu abunda ake samu a tsakankanin sunan shi ake kira Fair Value Gap. Yanzu tsakanin wannan candle na saman, misali tsakanin wannan candle din da shi da wannan candle din, in kuka kula wannan candle din yayi tafiyan da ya zo har nan, kafin nan abun nan din shi ya dawo, aka samu wick a wannan gurin. Wannan candle na sama kuma ga wick din shi. To duka da wick din ake calculating din Fair Value Gap, ba wai da iya body of the candle ba, a'a duka da wick din ne. To idan muka kula duka sun tsaya a can, sai aka samu babban candle a nan gurin dogo guda ɗaya, wanda shi kuma sun gagara lafin ɗinsa ba su cinye shi gaba ɗaya ba. To da ka gwada ne daga bakin su haka, an gan shi
sai a sauko da shi sai ya zo ya taɓa daidai bakin wannan. To wannan faɗin nan gurin gabaki ɗayansa da kuke gani shi ake kira me? Shi ake kira fair value gap. To kasuwan nan ko ta tafi ta shekara 3 ne, ba mu dai san yaushe za ta zo ta cike ba, amma dole ne sai ta zo ta cike shi, sunnanta ne wannan. Dole in Allah ya yarda, dole in kaga kasuwa bata cike fair value gap ba to babu liquidity. Don dalili me? Wannan gurin din duka area of interest ne, akwai kuɗi a wannan guraren. Ban san ko ana fahimta ba, akwai kuɗi a wannan guraren, saboda akwai sell side liquidity, akwai buy side liquidity. Buy side liquidity shine wannan da kuke tattare da shi nake muku magana akai, wannan kenan. Sell side kuma shine wannan. So dukkan su area of interest ne. Idan kasuwa tana tafiya ƙasa ta bar wannan abun a baya, to dole ne sai ta zo ta cike shi. Wannan fair value gap ne, sunnanta ne ta zo ta cike shi chip, ba ma bari. Amma ban san yau ne ko gobe ba. To bari mu je cikin chat mu leƙa wani abu mu gani ko yaya dai kaya. Yanzu misali ga wannan candle ɗin na BTC. Abun da yasa na ce wa mutane su mai da hankalinsu kenan, kuma ga yanzu haka ina ga ya fara faruwa. Na ce a mai da hankali. Idan aka kula daga nan han nuna mana wani abu. Mu kula da candle ɗin nan, wannan candle na tsakiyan, ɗan siriri ɗin nan wanda ya sa Doge candle ɗin tsakiyan nan, bullish doji candle nan, a kula da shi. Ga inda ya zo ya kulle. An ga gurin? Sannan a kula da candle ɗin bayan nan, wannan bearish candle ɗan ƙarami ɗin nan. An ga inda ya kulle? To shi ma idan ka gwada ga setting inda ya zo ya kulle. To tambaya na a nan shi ne, bari in zana mana mu ga wani abu. Idan akwai fair value gap a gurin da ka gane, ko in babu da ka gane. Yanzu misali sai na ɗauko, sai na zana haka. Kun ga na tsaya a bakin? Kun ga akwai fair value gap. To wannan yana tabbatar maka da BTC dole ubansa ya dawo nan in Allah ya yarda. Sai ya dawo ya cike nan gurin kafin ya sake tafiya sama. To kada ku manta fa ana ta harsashen BTC zai dawo 25, 25 ko 48. Akwai dalilin shine irin wannan dalilin din, ya bar imbalances a baya guda biyu, ɗaya a 48, ɗaya a 25. So akwai analyst ɗin da duk sun duba sun tabbatar sun gani BTC ya baro waɗannan kashin a bayansa, kuma dole gaskiya ya zo ya cike su. So ba tare da ɓata lokaci ba, wannan shine kaɗan daga cikin fair value gap wanda muke da abun nan. Idan ka tashi za ka iya duba su. Bari in je in sake nuna muku wasu fair value gaps ɗin, examples ɗin, sabili da ka daɗa ganewa da kyau. Misali, ya kamata ka san difference between menene? Difference between, bambanci tsakanin imbalance da fair value gap. An gane? Akwai bambanci a tsakaninsu. Wato FVG versus IMB. Ina so in mana bayani ne akan wannan saboda mu gane. Fair value gap na mana bayanin shi, alhamdulillah, kuma yanzu gashi nan kun kalla da wannan kasuwan da ta zo nan gurin aka samu fair value gap a nan zuwa nan, spacing nan da muka samu, kasuwan nan kun ga yadda ta yi, sai da ta zo, sai da ta caccake sa tukunna ta taɓa. Kun ga sai ta sake U-turn. Wannan example misali kenan da mai wannan fatawar ya bayar. An gane? So duk wani fair value gap dole sai ya zo ya cike kuɓin. Ku dinga kula. Akwai kuma kamar yadda ka san akwai deep retracement, which is pullback. Akwai short. Akwai short. Yanzu kaga fair value gap din nan in za ka yi calculating ka lura ka gani. Yanzu gashi nan ai iya nan ya zo ya tapping, ya gagara ya zo ya ƙarisa nan gurin din, sai ya juya. So akwai wannan, akwai wanda kuma yana iya dawowa ya cike shi. So imbalance kuma shine wannan, tafiyo once a hand. This is an example ma, simple as that. This is an imbalance. Yanzu wannan na farin nan ya riga da ya zo maka tun daga farko da ya zo shi a tsakiya, kusan ya dan wuce tsakiya sai ya U-turn. Wannan kuma da ya tashi sai da ya zo ga baki ɗaya, sai da ya completing kafin nan ya juya. Ban san ko an fahimta ba. Sai da ya ɗora har da ƙasa kafin nan ya
kafin ya wuce da market ɗin ya sake juyawa da kasuwar ɗin ta koma har sama. Sometimes za ka ga ka zo ka saka, to ka dinga kula idan har ya zama na pullback correction ɗin da coin zai yi ya zo ya correcting ɗin wannan fair value gap naka kafin nan ya juya, so it can be possible ya zama imbalance in what? In movement. Zai zama imbalance in movement ba yadda ka saba gani ba. Kana zaton coin zai juya a half sai kaga ya sauka har ƙasa ya kankare ka har kwano. So wannan it is imbalance abun nan movement. So ga another abun nan example of fair value gap, so da ka iya gwada shi a haka kamar yadda kuka ga suka saka a nan gurin, gashi nan za ka zo hannun an gan shi wannan fair value gap ne, sannan a tsakankanin nan gurin ɗin in akwai wani candle da bai hauro ya zo ya tafin nan ba, shi ma dai iya haifar da fair value gap a gurin ɗin. So duka waɗannan guraren ɗin da a area of interest, za ka iya gwada shi da wick na candle, za ka iya gwada shi da me, da body of the candle, amma ana gwada shi ne daidai da wick ɗin candle. In har wick ya sauko dole ka yi measuring da shi, in week bai sako ba bara kai measuring ba. Sannan ga certain example, ga good and bad. Yawwa, this is the place, wannan gurin nake so in nuna mana. In kuka kula wannan gun, wani zai zo ya ce ma zai typing ya yi kuskuren gwada fair value gap sai ya samu confusion ta ina, hankalin shi ba zai je kan bayan candle nan ba, ka gane, sai ya ga gaban nan sai ya gwada kawai da nan, an gane, sai ce ai akwai fair value gap, kuma sai ya hau kasuwa sai ta mai wawanci, sai ya ce wannan abun ma baya aiki, alhalin kuma gaskiya hankali ne bata je ba, shi yasa bai ankara ba. So ga sunan ga fair value gaps yadda suke zama. So I hope bidiyon dai ya baka abun da kake nema. In kana da ƙarin bayani zaka iya mun magana sai in yi maka ƙarin bayani akai. Walillahi alhamdu. Allah ubangiji ya bamu sa'a. Idan bidiyon ya maka daɗi, don Allah ka yi subscribing in channel ɗinka, kuma yi sharing ma friends and family naka, ka yi comment on the comment section. Thank you.